Lovely, go on. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ومتبع سرتين غزو سكرتير غمنة جهر كدونا
manyan bakin su samu halarta dan malakiyarsan mai martaba sarkin zazzau hakimai limamai da malamai sauran manyan baki da su samu halarta sauran jama'a assalamu alaikum godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki kira da amincin Allah sun tabbata ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana yi wa dukkan jama'ar da suka amsa gayyata wa barka da zuwa da fatan kowa ya so lafiya da sa'a yau juma'a 15 ga watan mayu hijira 2015 bisa yardan Allah subhanahu wa ta'ala mai martaba sarkin zazzau ya tabbatar wa Alhaji Bashir Shehu Idris sarautan uban garin zazzau kuma hakimin gundumar rahama Alhaji Bashir Shehu Idris mai martaba sarkin zazzau ya nada ka wannan sarauta ne na uban dawakin na uban garin zazzau na uban garin zazzau wadda babban sarauta ce kuma ta farko a kasar zazzau kuma kai ne hakimin gundum sabon hakimin gundumar rahama domin ka cike gurbin tsohon hakimin gundumar rahama Alhaji Hussein Yusuf wanda Allah ya masa rasuwa da tannin baya Allah shi gafarta masa Allah shi masa rahama a yau mai martaba sarkin zazzau ya baka wannan sarauta ta uban dawaki kuma hakimin rahama don uban garin zazzau uban garin zazzau kuma hakimin rahama domin ci gaba da kyawawan ayyuka da Alhaji Hussein Yusuf domin zazzau wanda Allah ya masa rasuwa ya aiwatar wa wannan gunduma musamman ta ɓangaren zaman lafiya da ci gaban gundumar rahama da ganin ka ci gaba da irin waɗannan ayyuka da yake na ci gaban wannan gunduma musamman ta hanyar tabbatar da zaman lafiya da sanya ido ganin yara ana sanya yara a makaranta a wannan gunduma da sau da ma'am haka kuma mai martaba sarkin zazzau ya ba ka wannan sarauta ne saboda ka ci gaba da gudanar da ayyuka na wannan gunduma rahama ganin cewa ka gaji sarauta da sanin irin yadda kake gudanar da mu'amalar ka tsakaninka da jama'a ciki da wajen ƙasar zazzau don haka mai martaba sarkin zazzau na ƙara jawo hankalinka da ka ci gaba da taimakawa jama'a kamar yadda ka saba musamman ta ƙasar zazzau jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya ta hanyar duk da ka samu dama musamman ta fuskar taimaka matasa wajen neman ilimi da kyautata tarbiyyarsu da koyon sana'o'i don dogaro da kai haka kuma ka ci gaba da inganta al'adunmu na sha'anin sarauta wannan muka gada tun daga iyaye da kakanni. Sai na biyu Alhaji Abdullahi Umar Jalaluddin magajin na gaban zazzau. Mai martaba sarkin zazzau ya ba ka wannan sarauta ta magajin na gaban zazzau wata tsohuwar sarauta ce a ƙasar zazzau. Wanda mai martaba sarkin zazzau Alhaji Shehu Idris ya baka CFR ya baka ya naɗa ka a wannan rana domin ka gaji mahaifinka wanda Allah ya yi masa rasuwa kwanakin baya saboda cancantarka da dacewarka da gogewa da kuma kyautatawa jama'ar ƙasar zazzau da ƙasa baki ɗaya da kake ta fuskoki da dama don haka mai martaba sarkin zazzau na ƙara jawo hankalinka da ka ci gaba da taimakawa jama'ar ƙasar zazzau da jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya ta hanyar duk da ka samu dama musamman ta fuskar taimakawa matasa wajen neman ilimi kyautata tarbiyyarsu da koyon sana'o'i don dogaro da kai mai martaba sarkin zazzau a madadin kansa majalisarsa da jama'ar ƙasar zazzau baki ɗaya na taya ku murna da fatan Allah ya taya ku riƙo ya sa an yi wa yawa rai mai martaba sarkin zazzau na fatan jama'a
asabaki eza su gaba da addu'a don zaman lafiya musamman kasan mulai din zazzau jihar Kaduna da kasa baki daya Allah ya zauna da mu lafiya amin a karshe mai matawa sarkin zazzau na yi wa dukkan jama'ar da suka amsa wannan gaita ta mu da godiya da fatan Allah mai da kowa gidansu lafiya mun gode اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل على سيدنا محمد